Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hakika Allah ya yi gaskiya kamar yadda ya faɗa a cikin Alƙur'ani, kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkan wata rai dole ne sai ta ɗanɗana azabar mutuwa. Bayan labarin da ya kafafa social media da kuma kafafen sada zumunta akan soyayya da ke faruwa tsakanin Rakiya Musa da kuma Hamisu Breaker, wanda wannan dalilin sa Rakiya Musa ɗin da masoyanta suka shiga halin haƙula'i da kuma yanayi na barazana da kuma wato tunanin irin halin da za ta shiga a daidai wannan lokaci. Jim kaɗan wani al'amari ya faru da Rakiya Musa ɗin kamar da muke ɗauke da cikakken wannan bidiyo, wanda tabbas mai sauraro a wannan lokaci ne zaka tabbatar da cewa soyayya tana iya yin kisa, kamar yadda wato soyayya take da wato lalata zuciyar mutum, haka soyayya take lalata gangar jikin ɗan adam. Kamar yadda al'umma suka sani, wasu daga cikin masoya da dama sun shiga duniya ne dalilin soyayya, haka zalika wasu kuma sun shiga bariki ne dalilin soyayya, kamar yadda wasu kuma suke rasa rayuwarsu ma gabaki daya saboda dalilin soyayya. Wasu kuma suna iya haukacewa, domin ko ba kowa ne ke da tawakkali da tawaruku idan ya rasa abin da yake so ba zai kuma ga Allah. Kawo yanzu irin wannan zazzafar soyayya da Rakiya Musa take wa Hamisu Breaker, tabbas a masana'antar Kano ba a taɓa samun wata ƴa mace da ta so wani mawaƙi ko kuma ɗan fim kamar wato yadda Rakiya Musa ta so Hamisu Breaker ɗin ba, wanda kawo yanzu take cikin wani yanayi na ajajanta mata da kuma alhini da tausayawa, domin kuwa kamar yadda ta bayyana a gidan TV wato Hadiza Gabon, ta bayyana irin soyayya da kuma shauki da halin da ta shiga akan irin soyayya da take wa mawaƙi Hamisu Breaker. Kafin mu kai ka sako muku cikakken wannan rahoto da kuma bidiyo da muke dauke da shi, muna buƙatar idan wannan shine farkon zuwan ku waɗanda ba su dangwala mana subscribing ba, ku dole ku dangwala mana subscribing kamar haka, gami da ƙararrawar sanarwa, domin ku hakan shine ke bamu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin bidiyo mu a wannan tashar ta mai albarka mai suna Kannywood Hausa TV. Ga cikakken rahoton da muke dauke da shi. Kawo yanzu Rakiya Musa da kanwarta sun fito sun saki wani bidiyo inda suka bayyana cewa duk wannan al'amari da ya faru da su da kuma cece kuce inda ake a kafafen sada zumunta da kuma social media, su ba su da wani abu da za su iya cewa face dai su baro Allah, domin ko Allah shine ke da izini da kuma iko na aiwatar da komai. Sannan ita kuma ta so Hamisu Breaker ne tsakaninta da Allah, aure kuma Allah ne ke, domin ko wani baya auren mata wani. Amma kawo yanzu Rakiya Musa din ta kasance cikin alhini da kuma yanayi na damuwa bisa yanda wato mawaki Hamisu Breaker ya auri wata irin masu kuɗi a auren sirri. Wannan shine iya abin da muka sani, ku ku ci gaba da bibiyar domin samun zafafan labaranmu da ɗumuɗumin su da zarar mu dora a wannan tashar mai albarka mai suna Kannywood Hausa TV.